ɗaya ai mata kishiya zaman lafiya ke sa hakan mun haɗa kai ba rabuwa ni uwar gida ni kuma amarya uwar gida alkhairin duniyata bani da shamaki a gunki lallai ga zuciyata ke kwa amarya sarauniya kike a fadata baba abin da zai raba maki na gaban motata abin da na fi so shi ne zan alkinta ga kwa ara yana sani ba zan koka ba ta farko ni kake cewa gimbiya mun daɗe a tare da juna da kai na fara soyayya kuma ka bani kulawa da jin daɗi na duniya shi yasa bana fatan biye rabo a gaskiya jin daɗi walwala farin ciki ka saba hamin hali na kirki wallahi kai ka koya farko na duniya an ka halicci soyayya aka sa mana ita a zakata jini da rijiya ba wani labari wanda zai canza duniya face ikon Allah shi ya tsaida ta kulliya amarya ce amarya ka bani soyayya wallahi sai dai godiya zami rayuwa bayaka kan kokon haɗe ba zagi kokon maruka rayuwar duniya wata rana ba ko da kuma dole ne su fasin ya riske ina amfanin mai faɗa da juna ko a jikinmu na yarda su shi yake haifar da zama na lafiya